idan na waje kuma za ki wuce bayan kin san ke nake zaman jira a nan. Wai kai so nawa zan ce maka ka daina kula ni, ka daina tare ni saboda ni ba tsaga ka bace ba ajin ka bace ba. Saboda haka idan baka daina ba wallahi zai ja maka masifa da bala'i a rayuwarka. Kalma mai daɗi ta fi kyau a bakin wasu, don haka ya kamata ki tausasa harshen ki san kalaman da zaki min domin kin san ina kaunar ki. Kaga ba ni da lokacin ka saboda ina da abin da zai wanda yafi ka muhimmanci. Saboda haka ba za ka bani waje zan wuce. Ban gaji da kallon ki saboda duk lokacin da nake kallon ki zuciyata tana samun wani farin ciki tare da nishadi. Kada na yi abin da nake so. Akan abin da kike so za ki iya yin komai saboda babu wanda ya isa ya hana ki. So da yawa mutane ba su fiye samun yanda suke so. Abin ba daɗi. Za ka yi da na sani. A cikin soyayya babu da na sani sai dai rashin sani. Don haka ki aikata abin da zuciyarki ta raya miki. To wajen su gidan suke. Allah kowa lafiya. Masha Allah, amma dai an samu dai an yi noma. Ruwa ya sauka mutum ya ke yin noma kuma. Masha Allah. Amin alaikum salam. Mutum garin ya zo. Wala. Ya shi. Ya mutu. Za ka wuce? Kenan sai an jima. Dan shigo ni ma zuwa an jima. Jamil. Wakina. Angon Harira. Na san dai duk inda kake ko daga ina kake ba zai wuce daga wajen wannan yarinyar kake Harira ba. Kai dai bari abokina. Ni na rasa abin da zan wa yarinyar nan. Ta san ina tsantsar kaunarta a cikin raina. Amma ko mene mata ba ta ganewa. Ta ki ta fuskanci lallai ina kaunarta a cikin zuciya. Yanzu kana nufin duk zuwan da kake wajen ta ba da san kana san ta ba? Ba haka nake nufi ba abokina. To me kake nufi? Abin da nake nufi kawai ta fuskanci ina mutukar kaunarta. Ka san me? Ni da zaka bi ta shawara ta. Ka fita daga harkar yarinyar nan gaba ɗaya. Saboda babu wani ba ta taɓa son ka ba yarinyar nan. Haba, Jamil.
wace irin magana ce kake faɗa mu haka? Ka san irin ƙaunar da nake mata a cikin zuciyata da har za ka ce in fita daga harkarta? Gaskiya in dai kana son mu shirya ka daina mun zancen rabuwa da ita. Okay. Tunda na baka shawara ka ki ji, ni dai kawai abin da zan ce Allah ya baku sa a tsakanin ka ita sai an jima. Amin, amin. Ai duk irin ku na san ku. Haka kwaran ka ji mutum. Duk soyayyar da take a cikin raina ta yarinyar nan, amma lokaci ɗaya ka ce rabu da ita ina? Kai. Gaskiya ba zan iya ba. Ina rabu da ita. Umma, har yanzu baki gaya mu wai kawo mu wannan sakon ba. Za ki ce biki san wanda ya aiko da sakon nan ba? Amma ba na kula kowa. Shi yasa idan dole in yi mamaki. To Jamil ne ya aiko miki da sakon nan. Yace a baki. Lokacin da ya aiko da sakon kina bacci har ma na ce a tashe ki. Yace a kyale ki. Umma kin tabbatar? Shi ne aiko da kansa ya kawo. Na san ke ma za ki farin ciki saboda na san kina ƙaunar shi. Abokina, ni fa bari tashi da domin na san yanzu da lokacin da take tashi daga bacci dan haka wanda kokari kake samu wannan da ita. Kai ka ce ka san lokacin da take tashi daga bacci ma kenan. To in ban sani ba ka ce babu soyayya kenan. Lalle a gaishe ka. Mugun naci ne da kai wallahi. Wallahi an kana wani abin han mamaki kake ba na Allah. Kuma kai in an ga ma gaskiya ba dauka kake ba. Sai ka je ke ta yin abin da ka ga dama yi. To wai kai da kake wannan maganar an ga ma ba ta so na ne? To bari ka ga mun ba gani nayi. To bari ka jin gama. Dukkan abin da kake so in dai zaka nuna jajircewa da juriya akai to tabbas zaka same shi kuma Allah zai taimaka. Dan haka dakata. Ni ba ma ta maganar ka rake ba ka bar ni kawai in je in same ta ta fitowa an dan tashin kara gaba kawai. Iska na walar da mai kayan kara sai ka dawo. Wannan. Hijabi haka kina sauri. Kamar aiko miki mala'ikan mutuwa. Wallahi Kabir ne tun da ya tafi kwanaki har yanzu bai sake dawowa ba shiru. Ka sako hijabi ina zaki? Kuma bayan su zan bi saboda in ji ko lafiya ni wallahi ko zan iya jurewa ba na ganin shi ba. Wai kai in tambaye ka wai kai wani irin magajin magana ne tukunna wai me yake damun ka da ka tuwo mu da kayan abinci ce maka da ina jin yunwa ko ku kaga yunwa a jikina da ni zaka tuwo mu kayan karyawa ce maka da ina bukata wai me yake damun ka da nan wai kai ta Abaki bai kamata kina faɗin wannan kalaman kin san ba komai ya ja mun ba illa so da ƙaunarki da yake ɗawainiya da ni haka zaka ce ina dan ina ga ki biya wallahi ni ma ba zan fasa ya har ya da ba komai bane duk cikin kauna ne abin da ya faka ma duk dai ina son ki ba zan fasa ba komai soyayya ce